Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a ko'ina a faɗin duniya, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na fiƙihu da zamani. Shiri na fiƙihu da zamani shiri ne wanda ake tattaunawa ko muke tattaunawa akan wasu sababbin abubuwa da suka zo a wannan zamanin waɗanda sun shiga cikin al'adunmu da addininmu sakamakon a baya babu irin waɗannan abubuwa, wanda idan mutum yana neman hukunce-hukuncen waɗannan abubuwan inda zai tafi kai tsaye zuwa ga alkur'ani da hadisi zai yi wahala kai tsaye ya sami irin waɗannan hukunce-hukuncen waɗannan abubuwan, ko kuma akwai hukunce-hukuncen nasu amma ba irin yadda muka sani ba ko irin abubuwan da muke aiki da su. Irin waɗannan abubuwa malamai masana fiƙihu suna iya bakin ƙoƙarinsu, ma'ana suna ijtihadi wurin ƙoƙarin fito da hukunce-hukuncen waɗannan abubuwan, su auna su a mizani na shari'a don su ga abubuwan an yi su sun dace da alkur'ani da hadisi na manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Domin tattaunawa akan wannan batu, wannan zaure ya gayyato mana malam wani babban malami Sheikh Idris Suleiman, wanda aka fi sani da Abu Shuraiha daga Mina, Niger State daga Nigeria. Akaramakallahu, barka da zuwa. Akaramakallahu, kusan ba tare da ɓata lokaci ba, masu saurare da kallonmu a baya, masu bibiyan wannan shiri, idan ba ku manta ba a kwanakin baya ko a shirin da ya gabata mun yi bayani akan irin ƙwayoyi da mata suke sha a wannan zamani, wanda don ya tsayar musu da al'adarsu ko kuma ya kawo ta, wanda malam ya yi bayani gamsashe akan wannan matsalar. Duk da dai shirin namu yana ainihin magana ne akan abubuwan da suke sababbi a cikin addininmu. To akaramakallahu, kusan za mu wasala ko za mu ci gaba da irin waɗannan abubuwan da binciko irin su kuma mu ci gaba da bayani a kansu. A irin waɗannan abubuwan akaramakallahu akwai kamar yanzu wankin ƙoda da ake yi ko da ake yi da za a ga an ce a masa wankin ƙoda. To irin waɗannan abubuwan za a ga wani lokaci idan an yi aikin yakan fito da jini da sauransu. To irin waɗannan abubuwan ya hukuncin su a shari'a yake, domin wani lokacin za ga mutum na azumi ko sallah ko tsarki haka da sauransu, me dai hukuncin irin waɗannan abubuwan? To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bi huda man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Man arada mu'nisan fallahu yakfi wa man arada hujjatan fal qur'anu yakfi. من أراد الأولى فالقناعة تكفي ومن أراد واعظا فإن الموت يكفي من لم يكفي شيء من هذا فإن النار يكفي نعوذ بالله من النار أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله مي جرما دوكاك يا قدرا watin kowane irin abu da kaddararsa da kuma yadda yake tafiya. Zamani ya kai mu da samun wasu cututtuka waɗanda yake an gano su ta ɓangarori daban-daban game da abin da ya shafi watin mas'ala ta abin da turawa suke cewa dialysis. Wannan dialysis wata cuta ce ta kan kama, kamar yadda masana suke faɗa, ta kan kama koda. Sai ya zamanto cewa cikin dole sai an watan yi ƙoƙari da wani inji iri biyu ne, akwai wanda yake na inji wanda za a sanya abin din cikin inji, mutum zai zauna zuwa wasu awoyi. Na farko awoyin da zai zauna daga 1 zuwa awa 8, wasu ma har sukan wuce wannan awoyin. Kana zaune inji ne ke juya wannan jinin ya fita ya je ya tace shi, ya kuma bi ta nan ya tace shi, abin nan din sai a tace sai ya wuce abin nan a zubar da cutar da abubuwan da suka dode wurin. To irin wannan na farko akwai matsalar sallarsa.
to in ban manta ba mun yi maganar sallar marar lafiya. Maganar sallar marar lafiya an ba shi damar hada salloli idan yana ganin cewa ba zai iya samun lokaci na tashi musamman azahar da la'asar, magariba da isha, in yana ganin cewa in aka fara wannan amaliyar ba zai iya tashi ya yi ta ba, to zai iya hada azahar da la'asar, wannan an halatta masa wannan. Sa'annan kuma idan yana ganin cewa kila har safe nan ma ba zai iya abin nan ba, yana iya haza magariba da isha, wannan shari'a ta ba shi wannan. In kuma yana ganin cewa zuwa ƙarshe ne in an fara daidai lokacin da kafin azhar da la'asar din za su iya, zai iya yi gwargwadon dai yadda watan aka samu mas'aloli game da wannan. Wannan bangaren abin da ya shafi sallah kenan. Sannan kuma abin da ke fita daga jikinsa na jinin da wannan dattin da sauransu, duk da yake akwai malaman da suke ganin cewa jini idan ya fita a jikin mutum yana warware, yan najasa ne kuma kamar yana warware alwala. To amma abinda dai malamai suka yi bayani a kansa shine abinda yake fitowa daga mafita biyu shi ke warware walwala. Watan ana nufin a nan wurin ya yi alwalan ne, inda bai yi alwala ba sai aka shiga, to wannan yana warware masa alwala ko bai warware shi ne abin da ake nufi a nan. Yauwa in ya fito daga wannan sai ya sake wata alwala ko ba sai sake wata alwala ta yi. Yauwa to malaman da suka tafi akan cewa abin da ya fito daga mafita biyu shine ke warware alwala, suka ce alwalarsa tana nan ba wata matsala. Amma wanda suka tafi akan cewa in kai watan rauni jini ya fito maka a jikinka alwala ta warware, don haka wannan jinin najasa ne, to su kuma suna cewa bai da alwala. Amma zance dai wanda yake mafi mahimmanci abin da ke fitowa daga mafita biyu shi ke warware alwala. Waɗannan abubuwa su ne. Don haka kamar yadda kullum shi wannan addini namu addini ne na ilimi, addini ne na a kusanci malamai. Malamai sun yi bayanin kowane irin abu, duk abin da ka sani ya zo a cikin hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa babu abin da zai kusantar da mu aljanna ya nesantar da mu daga wuta face annabi ya yi mana bayani. Sannan babu wani abin da kuma zai nisantar da mu daga wuta ya kusantar da mu da aljanna face annabi ya mana. Don haka ka sani ko baka sani ba, magabata sun yi bayani, wa'anda suka zo baya malamai sai su ɗauki bayanin waɗancan magabata sai ya zamanto cewa sun dura da menene alaƙar wancan da wannan sai su ba su hukunci. Don haka ba a barin fiƙihun da don shine umda, shine asali. Wancan fiƙihun na da shine za a fito da shi sai a fitar da shi a saubul jadid, shine yadda domin suna cewa fatawa ta kan canza da canzawar zamani da yanayi da kuma wuri. So don haka sai ya zamanto cewa ita wancan hukuncin yana nan, ba kuma tanakudi bane tsakanin wannan da wancan. Wannan ke nuna kenan masu wannan tunanin na cewa wannan wani sabon hukunce ake kawowa su daina ba wai wani sabon hukunci, wancan hukuncin ne ake daukowa sai a dora shi akan. To yanzu ba gashi mun yi maganar nawaqil wudu ba, abubuwan da ke warware alwala. To kaga abubuwan da ke warware alwala ai kaga akwai ahdasun wa asbabul ahdas, kamar yadda malaman fiqh suke cewa akwai wasu wa'anda yake ahdas ne, shine abin da ke fitowa daga mafita biyu ko aka ce abin da ya shafi rihi, bayan gari, fitsari, maziyi da wadi, waɗannan abubuwa duk suna warware alwala. To in kai gaba
irin su ridda suna warware alwala, irin jinin haila da sauransu, janaba, duk waɗannan abubuwa wasu ƙanana ne wasu kuma manya, wasu sai an musu ma wanka. Yawwa, to kaga daga cikin irin abin da aka yi magana a ciki babu fitar jini, ba a ce akwai fitar jini ba, abin da zai fito, domin wasu malaman su abin da suke abin da malaman suke kula da shi, watan suna kula da abin da zai fito ne. To amma malam kaga kamar misali wani lokacin ana cewa misali bacci mai nauyi kusan mutum dai a ce baya cikin hayyacinsa za a yi wani abu wanda ya fita cikin hayyacinsa. To wannan su ne ake cewa asbab. Na'am. To a irin wannan aikin da ake yi wani lokacin za a ga mutum kusan ya fita daga cikin hayyacinsa, wani lokacin haka. To daman waɗannan hukuncin su daman hukuncin waɗannan. Na'am. Kamar igma kaga yana da hukuncinsa. Suma. Idan ka suma akwai hukuncin da aka ɗora maka. Idan mutum ya haukace shi ma yana da hukuncinsa. To duk waɗannan abubuwa malamai sun aje hukunci a kansa, musamman da yi wannan za a yi maka shine hankalinka kwance, kana gani wani ma yana kallo yana karanta jarida ko yana kallon talabishin, waɗannan abubuwan ana yin su a tace wannan jinin mara kyau da wannan abin sai a fitar da shi, sa'annan kuma sannan yana nan lafiya lau abin nan ɗinsa. Shin alwalarsa tana warwarewa ko ba ta warwarewa? Don haka ya tafi a bayanin malamai wa'anda suke ganin cewa irin waɗannan jini da sauransu sun fita daga cikin mutum alwalarsa tana warwarewa, bangaren fiqhu to shikenan wannan idan yana da alwalarsa ta warware. Wa'anda suke ganin cewa sai abin da ke fitowa daga mafita biyu, misali in kai yanka jini ya fito maka ba za ka sake alwala ba, shi kenan su kuma yana nan alwalarsa tana nan. To wannan shi ne. To kaga abin nan fiqhun da zamani ya ɗora kenan akan da wannan abun babu, shi ne muhallal ijtihad, ba kamar yadda wasu magarurai, ina iya sanya su magarurai ko kuma in ce masa ɗabbulayye, wanda kamar yadda wasu malamai suka kira su ɗabbuliyina, yan ganga. Sai mutum ya tafi ya zo ya tadda wasu mutane akan wata fahimta. Misali muna da bangarori abubuwa daban-daban. To malam kusan kafin mu je misali ka rike misalin da zaka ba mu ina so idan mun dawo sai mu dora akan shi. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu za mu tafi hutu na rabin lokaci, mu dawo insha Allah ku kasance tare da akwatin talabijin ku, za mu dawo nan ba da jimawa ba domin jin ci gaban shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.